Yawa. Ga hadari mai zub da ruwa. Ana zai kan masu sai na gana hau yar fakara. Kai wato jama'a sarkin fa sarki ne. Kar ku gani da gida shi yau da sassafen na tashi na ga wani bidiyo sarkin waka yayi rashin mutunci. Ya tabbatar da cewa sarkin ne, shi yasa ni ma na zo in jaddada muku. Tabbas sarkin sarki ne. Kun san me aka baro? Ban ga cikin motar nan ba, ban ga injin ta ba, ko ban ga bayan ta, ban ganta gaba daya, ban tabbatar wace mota ba ce, amma daga gani wannan motar na san daga tsakanin ina jin 2022 zuwa 2023-24 G63 ce. Wannan motar da kuke gani Mercedes ce G-Wagon, wanda ina jin daga 2019 ma zuwa 2023, wanda nake tunanin wannan babbar su ce. Ina jin idan zaka importing, in zaka shigo da used one wadda aka amfani da ita, sai ka bada da kan naira miliyan 300 zuwa kan naira miliyan 500. Idan kuma sabuwa sarkin waka ya bare ta a leda da banga cikin ta, banga irin injin da ta zo da shi ba, sai ta kai daga kan naira miliyan 500 zuwa abin da ya kai naira miliyan 700. Idan dai 2019 ce zuwa 2024 sai ta kai wannan kuɗin. Wannan motar da kuke gani idan dai yadda nake tunanin haka ne 2022 ce zuwa 2024, wannan motar tana zuwa da 4.4 liter twin turbocharged V8 wanda yake bada karfin doki guda 570. Ya salamu lahi. Kaki jama'a. Take bada newton meters of torque guda 300, take bada newton meters of torque guda 880. Sannan wannan motar da kuke gani ba ƙarya cizo ce, ba na tunanin ma inda akwai su a Kano suna da yawa. Ba ƙarya sarki ne. Ɗaya kuma da yake faɗa wannan za ta iya sayan ta biyu ko ma sama da haka. Sarkin waka fa gaskiya ya fa. Wacce motar da yake faɗa ina tunanin in na faɗa daidai, motar shugaban kasar mawaka ce, Alhaji Dauda Kahuta Rarara, wanda shi kuma Avatar ce, Avatar 12, wanda kamfanin Huawei ne suke yin ta. Wannan motar ina tunanin farashin ta yana farawa daga kan ina jin dala 40,000, dala 46,000, wanda kimanin a naira yake kaiwa miliyan 70 haka. Wanda wannan motar take da karfin doki guda ina jin 480, take top speed din kilomita 220. To gaskiya sarkin waka yayi daidai abin da ya faɗa. Ƙarya ne ba ko ba mistake ne ba, dan ba zan yi ƙaryar ba. Wannan za ta sai waccan kaman guda 3 da can. Wannan motar ba ƙarya, kuma Allah ya sanya alkhairi, Allah ya taya riko, Allah ya sa a kashe lafiya. Kai jama'a, aka ce wani dan halak ake yi. To ba ƙarya. Ci gaba da gashi.